Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Wani abu ne ya dame ni, na kasa zaune na kasa tsaye, na rasa sukuni. Matsalar ta saka tunani ya aure ni, ba karama bace don ta shafe ka ta shafe ni. Allah ya sa ina faɗa ku taya ni a jini, ba komai bane sai ture ya mata talla. Wallahi digi na gani sai na ji kamar ne kwalla. Iyaye ku biya hankula. Ina jiye muku bishin Allah, akan kudi kuke son sai da kimar yarku. In ta abun kunya ku ce babu ruwan ku ne da cewa za ku kore ta laifin ta ko na. Alhalin ku kuka nuna kudi shine muradin, sai yanzu za ku ce ta cuce ku ko kun cuci kanku. Da ni hukuma ne da kun gane kuran ku. A kunya mace da abun da ya kai ilimi, sai da taimakon uwa da kan zama malam. Ina tsoron ai da ba karatu uwa ba ilimi. Kun san ta kamar wasu ai bayar mu bace. Allah sarki babanta ya mace. Kada ku manta ku ne kuka ce za ku rike amana da ku mance. Na sani kadan cikin su kaddara ne, ba san ransu bane yanayin kasan ne. Don abun fa ya taba kauye da birane, amma duk da haka tallan ya mace matsala ne. Kai mai lalata diyar mutane, wawa shashasha sakare ya kai zaune. Ka jini na zo ne in ja maka kunni, abun da kai wayar wani ai wayar ka ta zaman ne. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.